A ci gaba da korin jakadun ƙasashen waje da sabon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na mulkin soja Abdurrahman Chani ke yi, a yanzu ma mun samu wani rahoto wanda ya fito daga shafin Damagaram Post, inda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta kamar yadda kuke gani a cikin rahoton, wanda ya ƙunshi da takarda da ta fito daga fadar shugaban ƙasar ƙarƙashin mulkin soji Abdurrahman Chani, inda rahoton ke cewa Nijar sun kori sabuwar jakadar Amurka da aka turo, ita ma an ba ta awanni 48 da ta gaggauta haɗa kayayyakinta tare da ficewa daga jamhuriyar Nijar ɗin. A wannan dare dai ba ita kaɗai aka kora ba, an kori jakadun ƙasashe irin su Faransa da Najeriya da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Amurka, kai har ma da jakadan ƙasar Jamus ba a bar shi a baya ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma haɗe kawunanmu, amin summa amin.